abin da yake min ciwo a rayuwata illa kowa ta zai dan ba ni na haifi yarinyar nan bane. Haka ne. Ani jikin ta ɓaure la'asa. Kuma wallahi a duk kuɗin da ake ba shi yasa ko arziki na Allah ne. Wallahi naira ba ni da shi a ƙar. Ga uban kunya da muka ta. Abin da na samu ba sha gane da gama miki akan baki naira 20 amma in caca ne sai in ba su duka. Gashi kuma duk kuɗin adashin mutane ka bi ka karɓe. Kina jina? Ni abun ma ya ishe ni ba san da wanne zan ji ba. Mu sami yaron nan na baya mu je mu nema a san yadda za. Wanne ciki? Faizu. Mu samu Faizu. Hakika. Idan muka samu Faizu sai mu mana magana cewar da ya haƙuri amma fa ba ni zan kusance shi ba. Ke ya kamata ko kuma ni ya kamata. Haba mai gida ai wannan magana ne na maza. Magana ne tsakanin namiji da namiji. Ni yanzu in naje in ya gaya mu wata magana ai sai in gigice. A kuɗin da ake baki nawa ne da ke? Na ce ma kuɗin adashin ma ka karɓe. Wai na ni nake kai kuɗi ne. Kai kamata ya ka tambayi kanka da kanka. Ina wannan masifar zan kai ta. Na riga na siye ta da kuɗi na kuma zan ajiye ta. To yanzu dai dakata mai gida ni wannan surutun da kake mun ba shi bane fa. Yanzu dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tashi za ka san yadda za a yi tun wuri a dan ganganta a san yadda za a yi asirin mu ya rufu. Wallahi ba kai ba mai gida kai da yake menene din yar uwarka ni ma kaina yanzu bana iya fita waje. Saboda an fuskanta duk wanda ya gane ta ya san tana da shi. Gashi abu ya bayyana a jikinta. Cikin ya fito ne? Ai duk wanda na farko ta danye ce, na biyu idan ta yayi kalkal, na uku gata da wani kasala dan in tana tafiya ka san dama haka tafiyar ta yake to abin ya karu ta tafiya kamar wani kwaro bane ya hada mata idan balbal. Ba salamu alaikum arna ne ku ye ko arna ne ku har da za ku zo ba sa in zakace ta kare na dina ma na rihe wa kwata kuta da mutum ban zuwa na rihe mu ma'aikatan banki kuma wa'adin da aka ɗiban ma ya cika saboda ka shiga ka fito da iyalanka za mu rufe gidan don gidan ma riga an sai da shi sai ku ce mu lokacin da kuke bugawa ma'aikatan banki ne sai in ji amma nan zage-zagen ai bai dace ba dan Allah dan da barka banki yo Allah bashin banki ina da hawan jini Alhaji ka tsaya ka zan fa saurare ai ba bashin mu kace ba bashin banki kace kuma sannan kada ka manta dukkanin takardu na kadarorinka suna hannunmu sannan kuma kafin mu baka wannan bashin sai da ka zo aka yarjejeniya da kai ka sa hannu ka yarda saboda haka ni anan ina ganin cewa ba alfarman ba za ka nema ba Allah sarki yawa haji lafiya ma ka tamman gidi suka wacce asibiti wai matashi wai an sai da gidan nan ki sa baki ko na sai bayan Allah ku yi hakuri da wannan ai hajja wa'adin da aka diba ya riga ya cika saboda ka babu wata alfarma da za a sake muku wallahi ba wanda ya isa mai da mu talaka wallahi Allah kowaye kai gidan yarinya to ya za su zo su ce za su dan yarinya zai ja mana wasiƙa ka kyale ni da su ni ne daidai da su ni ma dan zamani kai saboda haka bayan Allah dan Allah akwai wallahi marayu ina da aiki akwai alhaji wallahi ka fara haji alhaji gidan hakan gaba da kayan marayu kayan gaba ki da kayan ai har su kayan kai Allah kai tumtin to ya zai zo ne mai ya tice da mutane ina ruwanka ha bayan Allah akwai kaya akwai marayu ba hasu akwai kayan marayu hasu alhaji saboda haka duk wanda ya kuskure ya buɗe zai fuskanci hukunci hukunci akwai wanda muke tsoro wanda wuce hukunci ba Allah kina wallahi da ka bani da shi sai na fasa mai baki ai ba nan ba wallahi yanda nake ganin shi duk din nan son an banza ai shi wannan din ba Allah ba annaba daga ganin wannan ba na arewa bane fuska bakin kira ai wannan arewa bane yawa daga can yake ba na arewa yanzu ya zamu ihu za mu cika unguwan nan ihu jama'a su kama so kake ka tona mana asiri wurin makota ko za a samu dauki ai sai a ihu a'a gurin shi ke ne ina zan shiga duk ka bata mana unguwa haba alhaji ina zan shiga dariya za su yi mana
kai mana shiru kan jama'a su taru mana. Muna shawara yadda za mu kosai na Na je da kai. Aizu na gajiya. Ya gidan? Ruwa nake so da ɗebo kuma kaga abin waya gagara. Kai ne dama? Yake dama, ban da uzuri ai da na ɗiyo ma. A ba komai wallahi Faizu. Wallahi Faizu dama a wani abu ne. Ina uzuri ne sai aka ce kana nima na. Haka ne. Ka ce to dama nima in na zo akwai tawa nima dama ko da baka. Wallahi dama na so na yau aike in ce kwana biyu ba na ganin ka. Ko da baka tura ba in zo nima ina da niyyar zuwa. Saboda kaɗan. To dama Faizu so nake ka gaya manyan su turo a yi magana. Sai dai a haɗa na gaba ba. Na'am. Wallahi. Juma'an nan mai zuwa ne daman kace ban. Za su zo? Wannan ba sai ai mana addu'a. Kuma ya addu'a ku tana da amfani sosai ba. Daura auren ka ba? Daurin aure na. Yaushe? Karanta. Da ka san da yake idan ba ganin komai yanzu sai dai in sa a duba. Saboda ido ne tun da kuduciya ya sha gane-gane da buɗe-buɗe da leƙe-leƙe tun manya suna kar ka gani wallahi muka yi ta gane-gane. Ranar juma'a ne ko da dai ba a duba maka ba ranar juma'a ne. To ba komai Allah ya sanya alheri a je ko ba komai Ka an ɗebo ma ruwa. ba komai A ka an ɗebo ma. je ka Alhaji Tsala, wai dama kai ne a kofar gidan nawa? Wallahi tallahi ni. Dama ka san wannan? Na san wannan sosai mako, ai mun dade da shi. Ai shi ne da yake mana taurin bashi na biyan kuɗin gida. Na ce to ya haka saboda Allah dukiya ai maganan me ita take ji. Na ce don haka ya kokari ya kawo kuɗin nan so uku Alhaji ina zuwa gurinsa yana ƙin biya. Shine gashi din dai da kace na to da shi gashi na kama shi. Ka san labarin rayuwa ne take Alhaji. Wallahi abun ne wune ce ke mun daurin neman minti. Wallahi tallahi ta daura sama ta daura kasa. Abun ya tuɗe wallahi tallahi. Rayuwa kenan. Alhaji Tsala ba zan cika ka da dogon bayani ba. Ka san shi lamarin rayuwa zan dan tuna maka wasu abubuwa ne watakila a lokacin baya kamanta. Ba wai wani abu ne tunasarwa ce. Duk lokacin da ka ga dan adam a cikin wani hali to haka Allah ya so ya gan shi. Allah ya so ya sauya shi kuma lokaci ne kankani. Kuma shi wannan arziki da kake gani ba wani abu bane. Yau gare ka ne gobe ga waninka. Kafin Allah ya baka tun ya ba wani kafin ya ba haka abin ya. To ai da yafi kogi kan. Duk wannan ba wani dogon bayani bane. Maganar kudin gida a ban masa kuma gida ya ci gaba da zama a cikin har lokacin da Allah zai hore masa kuma ya sai na sai ba komai. Arziki kenan. Kaga gashi inda yake ya fita kuma ga wani ai ba ai Allah zaka ba Alhaji ai wannan zaka yi ai ma wannan babban martaba ai dariya kawai zaka yi ya hakuri ai dariya ya kawai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Zubair. Ya ake. Kasuwa. Alhamdulillah. Subhanallah. Babanmu ne ya aiko ne ya ce da Allah ka taimaka ka bada kayan miya da attarugu na 20 zan je in kai masa za a ɗora sama. Na kina baya. Ka taimaka don Allah. Ka taimaka don Allah. Ai ba wani zancen taimako. Ina wancan da aka zo aka karba. Ya ce zai haɗa ma da na gobe. Karan jiya ba a kawo ba. Wancan satin ma ba a kawo wani ba kuma yanzu shine ka dawo a ƙara mata. Ba za a ba. Da Allah kai haƙuri. Kai ka ɓace min da gani ko in ci mutuncin ka.